Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu masu bibiyan mu a wannan kafa ta Authentic Global Television AYT. Kai tsaye muna tare da ɗan gwagwarmaya a siyasance kuma mai fashin baki kan sha'anin siyasar jihar Zamfara. Sunana Jamilu Muhammad Dogo, chairman na mazaɓar Galadima bangaren Distingu Sanata Kabiru Garba Marafan Gusau, CON Jinin Sambo. Wannan shine cikakken sunana insha Allah. Na'am, Alhaji Jamilu Dogo, kasancewar Distingu Sanata Kabiru Garba Marafa ya ayyana barin jam'iyyar shi ta APC tun a lokacin mun ta kokarin mu tuntube ka Allah bai yi mu haɗu da ke ba shi ko me zaka ce kan fitar da Distingu Sanata Kabiru Garba Marafa a jam'iyyar APC? Alhamdulillah mai girma kuma kamar yadda kace an kwana biyu ba a ji ni ba. Wannan ya faru ne sanadiyar na so in haɗa shegantakan mai shegantaka da surutun mai surutu da iskancin mai iskanci domin in tattara su guda ne in baje musu kaya. Alhamdulillah magana ta dai ta farko ita ce kira ne zan yi daga mai shi anahin Abdulmalik Zannan Bungudu, dan majalisa mai wakiltar Bungudu da Maru, yana so ya sani cewa Kabiru Garba Marafan Gusau CON ba Kabiru Liyafa bane. To fa waye kuma Kabiru Liyafa? Ai shi ya san shi kuma ya san abin da ya aiwata zuwa ga Kabiru Liyafa. To don haka wallahi sanata Kabiru Garba Marafa ya yi karhin ka mai irin waɗannan abubuwa waɗanda ake biyan ka kana. Dama na ace wannan rana domin ni duk wani shegantaka can wasu ƴan kura ni babu ruwa na su. Shi dai ogan da shi zai. Shi wa kenan? Shi Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, dan majalisar mai wakiltar Bungudu da Maru. Abin da yasa nace haka, Abdulmalik da muna ganin mutuncinka, muna martaba ka, muna ganin kimarka, mu ba mu san kwangila kan an su ba shi. Kwangila wacce ne ke? Kwangila ce wai ta yazo shi za a yi amfani da shi a matsayi ne na wanda shi mai dulma da stumbush din ya yarda da shi, yana zuwa gida ne duk asabar da Lahadi sai ya je gidan shi. To me tabbacin ka na cewa shi kwangila ya anso kuma wace irin kwangila? Ai zahiri ne abin. Zahiri ne abu ba baɗini ba. To ba. In ba kwangila an so ba ta ganin wai shi yana ganin bayan da shan Allah. To waɗannan abubuwan da suke faruwa a yanzu sun tabbatar da cewa kwangila an so. Ta haka kwangila wannan ka sani ba irin kwangilar da ka an so bace ta Kabiru Liyafa. Wannan Kabiru Garba Marafa ɗariƙin ma ba ɗaya ba. Shi wanga Kabiru Isa yake, shi kuma wanga Kabiru Garba Abubakar kenan. Ba ka yi magana kan shi dan majalisa mai wakiltar Maru Bungudu, Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu. Shin kalubalantar shi kake yi? Ka ce ya an shi kwangila. Shin gawa ya an shi kwangila? Kuma wacce irin kwangila ce? Kuma menene yayi wanda kake magana akan alaƙa shi da Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa? Ka ce duk weekend yana tare da Distinguished Senator Kabiru Garba. Wani harko dai abin da nake so ka in baka ansa wannan to ya dai ji tsoron Allah. Ita wannan duniya ba nan za a tabbata. Sannan duk abin da kai ba dan Allah ba, kuma mutum ya yarda da kai ya baka amana ka kusantai ka dawo daga baya kana cin amana shi, ka sani wallahi Allah bai angaje bai bacci. Allah subhanahu wata'ala bai zalunci. Da haka abubuwan da ya shigo da su yanzu, ko kuma in ce tun kwanan baya, ko kuma in ce wata 4 zuwa 5 zuwa 6 da suka wuce, to wallahi Allah ba zai bar shi ba. Kuma ina mai bashi shawara, wannan aqida da ya dauku ba aqida bace mai bullewa. Wace aqida? Ta an sa kwangila shi zo yana so wai a yi unhwani da shi shiga bayan wani. Ba wanda ya isa ga bayan wani, wallahi sai Allah. Duk abin da Allah ya kaddari ba a zama wallahi sai ya zama. Zaka so ka ji bayani game da aikamin tambaya game da wasu waɗanda ake ja zuwa jam'iyyar APC. Ai dan nan bugu da ke jan su. Kuma ko shi masu gidaje ne sun karɓar kashi kwangila.
nawai a zo ita siyasar distinguished sanata Kabiru Garba Marafa a lalata ta, kuma ana yin umarni da kuɗi ne, kuɗin wani bi masu yawa, wani bi kuma la yasminu wa la yughni min ju'. Abin zahiri yake, duk ɗan Zamfara ya sa abin da ake ciki, ba abin mamaki bane, ko kai ka sani, illa ya kare kana nuna man ɗan jaridu. A'a, ɗan jarida ba ka son ka yanzu kai Ali Jamilu, duka waɗannan maganganun da kake kamar zargi ne fa. Wallahi ba zargi bane, ni ina da tabbaci. To me tabbacin ka ko To me hujjarka? ni nan karan kai na an da ni nan Wai da dika agent inda yasa suna agenci shiwa shi mai girma Abdulmalik Zannan Bugu ya neme ka. ya ne kuma ba ni ɗaya ba, duk wani chairman da abu so local government na waje ba wanda ba a nema ba, amma mu abinda mun ga wada mai wallahi mutum Marafa na siyasa wallahi bai samu goyon bayan mu, amma abinda mun kai da Zanna muka ce in Allah subhanahu wata'ala ya kaddari mai girma da distinguish shi bai takara ya ce zai mara ma baya, Allah to muna tare da kai, amma wallahi muddin Marafa bai tare da kai, wallahi ba mu tare da kai. Wai ko me yasa shi dan majalisa wanda ke wakilta ta Marugungudu yake kokarin jaye yaran sanata Kabiru Garba Marafa? Wallahi amana ce Marafa ya bashi, saboda ya shigo cikin gidan yana nuna shi yana tare da Marafa, kuma ko shi yana kusantar Marafa. To ashe akwai manufa cikin al'amarin. To wannan manufa ce nake so ga Allah ya boye ya aje abutai. Wallahi ba ta tasiri ga Marafa. Don wallahi Marafa ya zama iskan gamci. Yanzu mutum na ina lisawa mutum 11 na san wanda dai na sani a ɗan siyasa. Wanda an gaza daga cikin mutanen gidan da sun sanata Kabiru Garba Marafa, wanda kila suna da kila na wani abu, ko su da uku ɗaya ne nasa suna kila na wani abu, tanan gaskiya duk kwamaci. To amma yanzu ina mai tabbata ma wanda ya shigo gidan mai girma da sun sanata Kabiru Garba Marafa wallahi muhimmin mutum wanda ni na sani wallahi ya hidin shi, wanda duk waɗanda sun take wallahi ba wanda zai kwalitin guda cikin su. Shin wai shi Zannan Bugudu da yake kokarin jaye yaran Marafa, shin takarar kujerar gwamnati? To ba mu sani ba, wai haka aka cewa, amma kuma wani bangare an ce wai Matawalla za a tsaye. Kafin na taɓa magana na ce inda APC za ta tsaye da Matawalla, ai ragana da ce wannan 11 insha Allah an ƙara wannan gaba. Ma wallahi distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya bayyana barin jam'iyyar APC, har yanzu kuma bambo ji inda distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ya karkata akalar siyasar shi ba. Shin anaka hasashe Senator Kabiru Garba Marafa ji wata sabuwar jam'iyya ne, ko zai mara ma mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawan Dare baya domin su fidda jihar Zamfara daga cikin mawayacin halin ciki? Insha Allah shi mai girma da distinguish da abin da yake so ya cimma mai karni insha Allah zai cimma shi. Masha Allah. Sannan muna roƙon Allah ya tabbatar mana da abin da yake zama alheri. Saboda mu ka san gidanmu muna da biyayya. Wannan gaskiya ne. Ta haka akwai shugabanninmu, akwai shi kan shi mai girma da distinguish. Wallahi da hukuncin da ya yanke sani ina wa da Allah. Dukkanin gidajen siyasa idan su uwayen gida za su yanke hukunci suna yanke hukunci karan kansu, amma abun ban mamaki sai na ga distinguished Senator Kabiru Garba Marafa irin yadda yake gudanar da siyasa shi, duk abun da yake yana kokari ya ji daga yan amana shi, yaran shi, mutanen shi. Shin a jihar Zamfara akwai ɗan siyasar da ke wani abu makamancin irin yadda distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ke kokarin ba yaran shi dama? Wallahi gaskiya ba shi ma bare wada shi ita jihar Zamfara Allah ya albarkace ta da Marafa ne saboda ya taimake ta. Masha Allah. Ta haka shi yasa kaga shi Marafa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake duk abin da zai yi bai yanke hukunci sai ya shawarci sahabbai ne da mata ne dai da abin da ya kamata da na shawara, domin saboda ko kana da kyau an ka ce ka kara da wanka. Sannan ni har yanzu ban ga dan siyasar da ke martaba mutane ne ba irin Marafa. Yanzu Marafa a kaina wallahi Marafa na iya baro Abuja ya zo nan duk jidalin da za a yi a kaina in an ka ci za ta bari na san
na san shi to ba kuma kowane ɗan siyasa a haka da haka shi yasa ne ta mamaki waɗansu akwai wasu mutum biyu cikin waɗanda sun kafa gidan mai girma da sun sanata Kabiru Garba Marafa waɗanda sun bani mamaki saboda gudan cewa da chairman na Madawa Kiwat Alhaji Isa Dan Laraba mutum ne wanda Allah ya roha ma asiri kana sai da motoci kana noma amma naira 100,000 kuma 100,000 Alhaji duk fa girman katu wanda ya yi wannan hudar 100,000 ce kuma an zuban ma da mutunci ana magana an sai su da ana sai yaran da shin gusa ta Kabiru Garba Marafa da manyan kudade wannan ƙarya ce Alhaji yaudara ce wallahi yanzu haka muna tattaunawa da wasu daga cikin su waɗanda sun kai wannan abu suna da ana sani ta yaya za su zo su kalli Marafa wai su dawo ma su dawo su yi walkan ba su dawo wallahi kunya take da musu saboda akwai wanda na sani duk da sutura sawa wallahi tallahi ba sai iyakacin wanda Marafa ya bashi daga lokacin da Adamu Saka Kabiru Garba Marafa ya bayyana ficewar shi daga jam'iyyar APC wani irin ci gaba aka samu a siyasar gidan Adamu Saka Kabiru Garba ya wallahi gaskiya alhamdulillah shi ci gaba ya zahiri yake Alhaji ku ashe muna buƙatar ka gaya mu duniya to yanzu to duniya ai ta riga ta gani tunda kullum sai kaga an zo an ce yau ga wasu baki sun zo ka san dan adam da mantuwa so muke ka tuna muna kila na sani kila ban sani ba lalle bane duk abin da ka yanzu na ofishin sanata Kabiru Garba Marafa campaign office din shi wanda mai girma jagora yanzu Abubakar Gora ke jagoranta kullum sai ya amshi baki daga wani gidan Abdul Aziz gidan shi zannan kai ne gidan Matawalle kai da ko ina ko wace jam'iyya an barke mara haka to shi haka shi yasa kaje na ce honorable Abubakar Gora shi ma umfani yake da kuɗi wurin sai mutanen da ke wasu gidaje a siyasance kamar yadda ka ce shi dan majalisa mai wakilta Marubun Gudu yana umfani da kuɗi wurin sai wasu daga cikin yaran distribution ta Kabiru Garba Marafa shi irin wagga hanya ce Alhaji Abubakar Usman Gora ya biyo ta wurin jawo al'umma daga gida zuwa gida wallahi don zan fara ba wanda ake wa soyayya Allah irin Marafa babu shi in kuma akwai shi wani ya taho da kalubalanta ni na ce babu mutum guda ɗaya ne za ka kwatanta shi da shi wanda an ka zaɓa kyauta mai girma gwamna Dauda Lawal shi ma al'umma sun yi shi kyauta kuma sun nuna suna tare da shi har yanzu to wallahi tallahi in ba shi ba ko shi bai kama ka waɗanda Marafa don wallahi da al'umma duk inda ka ni yanzu ni wallahi koyo nake waya ta ma wani bi haka shiwa nake saboda kiran waya kowa dai mu wallahi Marafa kala alhamdulillah muna gode ma Allah subhanahu wataala shi yasa nace ma Marafa ya gama iccen gamci da kasa sakai to wanda zai yi har da rasa sai ya kara irin yadda muka ga mutane na tururuwa wurin jaddada mubaya a suga distinguished ta Kabiru Garba Marafa sai nake gani kamar martaba da daraja ta distinguished ta Kabiru Garba Marafa ta lunku fiye da 2019 wallahi wanda gaskiya ne abinda ka faɗa ba ƙarya bane wanzu wanda ke zuwa ya tafin da mutane shi zai faɗa ma wannan to amma wallahi yanzu ta yi jam'iyyar APC ta sa wallahi yana da 98 yanzu martaba don haka na haɗa ma komi na iya faruwa kai ba ha ganewa a bari Allah ba mu sadaka yawancin rai dorar da an ka ce ma mai da kiliyarin mun ɗauki ga inda mun ka ɗauka an ka ce za a je a turbo mai girma da sun kusa sanata Kabiru Garba Marafa to daga ran nan duniya za ta sallama daga ranar ba ya ce zai yi da ƙuri'a miliyan guda ba wallahi ni ganin nake Marafa ya rage wallahi miliyan 2.5 sai yi jim kaɗan bayan ficewar distinguished ta Kabiru Garba Marafa daga jam'iyyar APC mun ga wasu daga cikin masoya distinguished ta Kabiru Garba Marafa sun gudanar da sallah da addu'o'i na murnar barin distinguished ta Kabiru Garba Marafa ai an kula duk da ga du yanzu ma cikon nan musu hito saboda na rinci da Allah ba karamar damuwa muke zaune cikin APC saboda ni ina ɗaya daga cikin wayanda ka san ni na daɗe ina kira na cewa mai girma dustun guji don Allah ka raba mu da miyagun da to Allah ya amshi addu'an mu Allah ya raba mu da APC wai shi tsaya me sirri duk abin da kuka yi
a siyasar gidan sarta ta bai garba marafa muna ganin kuna fawwala mu Allah komai kun yi sallah kun yi sauka alqur'ani an gudanar da addu'a kuma shekaran jiyan nan mun ga an yi sauka alqur'ani akan Allah ya zaba ma siyasar gidan distribution ta bai garba marafa abin da ya fi zama alkhairi shin me sirri asiri guda ne alhaji duk wanda ya tsaya ga Allah Allah ya tsaya da shi ya tsaya mishi daga ƙarshe me saƙonka ko fatanka ga al'ummar jihar Zamfara? To gaskiya sako na guda biyu ne zuwa na harko dai sako na harko ina addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya Allah ya ba mu dawwamin zaman lafiya mai dorewa a jihar Zamfara na biyu kuma in yi godiya ga su al'ummar jihar Zamfara ga irin karamci da soyayya da suke nuna mai girma sanata Kabiru Garba Marafa wannan abin farin ciki ne kuma abin godiya ne ga Allah subhanahu wataala da haka muna roƙon Allah ya saka musu da alheri kuma muna roƙon su don Allah su ci gaba da taya mu da addu'a duk abin da ya zama alheri gare mu Allah ya tabbatar da shi. Na masu kallo da saurare barkamu da kasancewa da ku muna godiya sosai da sosai a cikin wannan shiri na Authentic Youth Global Online Television. Wannan shiri ne wanda shugaban majalisar koli na gidan siyasar distribution ta Kabiru Garba Marafa da shugaban shahararren kungiyar nan wato Marafin Kai ta jihar Zamfara wanda suka ɗauki nauyin kawowa domin ƙara tallata hajar distribution ta Kabiru Garba Marafa. Muna godiya da kasancewar da kuka yi da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.